Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar mu ta taskar Duniya TV. Kun ga hoton da ke yawo da cewa Rahama Sadau ta yi aure, ko kuma Maryam Yahaya tana rike da jinjiri har mutane suke cewa ta haihu a ɓoye. Abin mamaki shine dubban mutane suna yarda da waɗannan labarai ba tare da sun bincika gaskiya ba. A yau zan bayyana muku gaskiyar abin da ke bayyane a bayan waɗannan hotuna, kuma dalilin da ya sa bai kamata mu yarda da duk abin da muke gani a shafukan sada zumunta ba. Kafin mu ci gaba, idan kana son bidiyoyi da ke bayyana gaskiyar labarai ba tare da son zuciya ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka dan kunna ƙararrawa domin kada ka rasa sabon bidiyon mu. Mu fara da labarin da ya fito yake yawo a baya-bayan nan, wai Rahama Sadau ta yi aure. Wannan labari ya bazu sosai a TikTok da Instagram, har wasu suka fara taya ta murna. Amma idan aka tsaya aka bincika, babu wata sahihiyar shaida da ke nuna cewa Rahama Sadau ta yi aure. Hotunan da ake yaɗawa a matsayin bikin aurenta sun fito ne daga aikin fim ko wani taro daban, ba daga rayuwarta ta kai tsaye ba. Har zuwa yanzu Rahama Sadau bata fitar da wata sanarwa a shafinta da ke tabbatar da labarin aurenta. Duk da haka wasu mutane sun riga sun yanke hukunci, suna yaɗa labari domin samun kallo, mabiya ko kuɗi. Wannan shine babban matsalar shafukan sada zumunta a yau. Ana fifita kallo fiye da gaskiya. Yanzu mu koma ga labarin Maryam Yahaya. Akwai hotunan da suka bazu tana riƙe da jinjiri, waɗanda hakan ya sa wasu suka fara cewa ta yi aure ko ta haihu a ɓoye. Amma gaskiyar magana ita ce waɗannan hotuna daga fim ne da Maryam Yahaya ta kai fitowa a ciki, inda ta taka rawar uwa mai jinjiri. Hotunan ne daga wurin ɗaukar fim, ba daga rayuwarta ta gaskiya ba. Saboda rashin bincike, wasu mutane suka ɗauki waɗannan hotuna suka fara yaɗa su ba tare da labaran da suke da tushe ba. Har yanzu Maryam Yahaya tana ci gaba da aikinta a Kannywood, kuma babu wani tabbacin labarin aurenta ko haihuwarta da ya fita da kanta. Darasin da ya kamata mu koya daga wannan shine, ba duk abin da kuke gani a intanet bane gaskiya. Hotunan fim, bidiyo, aiki ko tsohon labari na iya zama hanyar yaɗa jita-jita idan ba mu yi a hankali ba. Kafin ka yarda da labari, ka tambayi kanka daga ina labarin ya fito. Shin mutumin da abin ya shafa ya tabbatar da shi? A ganin ku, me ya sa mutane suke saurin yarda da jita-jita a shafukan sada zumunta? Ku rubuta ra'ayinku a comment, ku raba bidiyon domin wasu su amfana, sannan ku danna subscribe idan ba ku yi ba, ku kunna ƙararrawa, sannan ku danna alamar like. Na gode da kallon ku, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Ni ne naku Sadiq Abdullahi Busawa, kawo muku labaran Kannywood da ɗume-ɗumensa akan wannan tashar tamu ta taskar Duniya TV. Mun gode, mu haɗa a bidiyo ta gaba.